Amma daga ƙarshe dai tafiya Kano ya kama ni akan mashin, so yanzu kun ga na zo gidan mai zan sha mai. Bari mu sha mai yanzu hakan nan, so bari mu juya ku gani. Za a mun full tank na tanki na, akwai tafiya fa. Kutan very well. A kowane tafiya ne zan faɗa muku idan na ƙarasa tafiya na lita nawa mashin ɗin ya sha kafin har na ƙarasa. So wannan gashi nan ya fara rigin. Gashi nan ana zuba masa. Slowly madam. It's okay. Yawwa, dama ina da lita na ɗaya da wani abu, gashi yanzu na sha 4.87. Sai mu ci gaba daga tafiya sai kun je update kuma.